alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ka shigo? Sannu. Yawwa. Ai. Lafiya la. Wa gajiya. Ya zo ko yake maka yi maka jin zai. Dan Allah ka yi. Dan Allah ne ci, dan Allah please. Haji. Islam ce. Dan Allah. Please. Sa abin da fita mun sa wayan nan kai. Shi ne kawai ka jira ne kan garin nan. Da kuma sana. Wata nan kawai ci gaba da sa ƙananan kaya ko? Kuma kaga wannan kayan da yake maka kyau ba kaɗan ba. Haka yake shi ne. Haka yake? Haka yake. Ba ruwan shi. To me yasa kike bashi yana sa ƙananan kaya yadda yake so? Wani ba ke son sa. Shi ma din da ka gani, haka da ka gana da shi ya sa. Kayan da ka gani shi ya sa ina so ne yana da na shiga ciki. Kin gane? Ni ma ban dan ban tattara babu da yin tsaya. Haba ya sai. Ke banda abinki za mu zance a gaban yara ne? Ani na fi so ko da yaushe.
Laina an zauna na yin karatu. Datan ina zargi akan mai so kuji na mai da shi wawa cikin su halitta yau gashi na fada a tarko mai wuya bege akan wata ya cikin su halitta a cikin mafarki mun daɗe mun daddale amma a fili babu wanda ya furta. Tuni za a yi ta gane, a gane ya zama daidai yau suna bayyana islam tun zama san cike ka kasa. Kai ana fa gaya ma kamar wannan zancen. To kuma sai kai tunda dai na gaya maka ni kawai zufata na Allah ka islamu. Matsawar na ganta a yau din nan matsawar kawai na gaya mata. Na gaya ma kawai ni tuni ke tana tuwa. Ya Saddiq. Dan mu abin da ya ake ne akai ba. Me haka dan Allah ya Saddiq? Me haka dan Allah sai ka ce akwai. To tunda wasan akwai yau za ku sai ku tayi duba ruwana. yanzu kai shit ni fa abin da yake dan da kai kina ni inda kana buƙatar mu tashi hankali da kai kawai ka bata masa tara ya za a yi ka kalli da Allah kalli yanda kai su dina akan dan abin da bai kai kawo ni da gaya mata ba na bata masa tara ba ko ki haka zaka ce sai ka je ka canza ni akan wannan ne ko ni fa baki ba da kanan fan mu Hausa mu fan mu likito ba din ma yanda ma za a fa gaji da shi kare tuna ga Muhammad Allah Allah tun annabi da Allah amma kai da wannan wallahi haka za ta iya faruwa. Wata abin da ya kawo masa ciwon zuciya ba wani abu ne, mahaifinsa ne ya rasu. To tun da ya rasu ya sa abin a cikin ransa. Ai mutum ba tokali? Ba irin yadda ban masa ba yadda ba juyin da na yi masa ina so in shafa shi kai don haka ba na fara kawo shi nan gidan. Ta ma kaga abin da ya sha masa. To yanzu